bar shi kawai ki taho abunki. Maza can ba mu guri ka bar mu anan ni ne matsayin gwaninta. Ce ƙwarya ne nan ka sa ko kutarun kashi ne da iska. Direla ce a cikin tafaka ana neman mai kara iska. Kokarin da na baka da safe in ka tuna ma'ani na fasa baka. Na fasa baka. Allah wallahi. Ba bakar magana ba na ce ka furta ba ni amsa ce za ka ba ni. Shige ciki ke kan ba ruwan ki faɗan ya kukurma ne da bebe. Amma kafin nan kawaya ta ki sami ni lamba karki fece. Dan Allah ne karki fece. Wai lamba ta zana baka shigar ka kamar wani dan acaba. Matarsa ta ce kullum idan sun yi bacci sai ya yagune ta. Sai ya yagune ta. Allah kuwa gaskiya nake faɗa miki. Kai ya ji ƙarya ɗan gisa kai amma yau jikin wani dole ya yi bayani. Jikina ne wai zai bayani kamar wani dan kai aka yi ni. Iya kun ga ina da abin da zan yi idan ko ba ku da shi ku bar ni. Ina kan hanya yanzu ambasado na Amurka ya so ya gani. Lalle yau kin taki sa'a amma bari in miki yar bayani. Yaushe ne na je da sayan tumatir na kalli kafansa kama da tsani. A shekara ya ce har da ɗauri. Kaga ban yi da kai baka bani ko yanzu in sa ka kayo bayani. A faɗa mishi dai in ya ki ji ai jiki magari kya ba shi mari. Karka damu kawai ai in ta mare ni ma a cikin so ne ka bar ni. Tunani na in an yi iska a nan gun kai ɗaya za ta kwashe. To tsaya ki ji ni din nan akwai arziki na kuɗi a gida mu huta. Idan kika so ni wallahi ni zan saya miki iPhone har da mota. Karki yarda ki bar shi wallahi kin gan shi ƙarya zai miki dan ki so shi. Ya dan ki so shi. Yaushe ne tsohon shi ya je shi gona da kyar aka kai shi gida da mota. Haɗi fartanya da kota da kyar aka sa likitan garinmu ya bashi tashin hanta ta roba. Idan ƙarya nake, mu je mu duba. Barbacin ne yake a ina na san ki sai na ga kin min samfuri ma kama da Jamila mai biredi. Ko dai kun kalli kama da ni ne. Kun san mu yan birni a fata kamar yan China muke kamar mu. A'a ba wani China muna garin nan da ke ta ina kika je ki China. Karya daki dan ki burge kawai dan kin dan shafa hoda. Jamila ki tsoraci rabbana wanda ya miki zawaye da hanci. Ranan ma a tasha muna a gefe mun ga kina tuya a kasko. A na rantse na daina karya. Samari na suka san da zancen guduna za su yi sai su barani. Dan Allah ku barani. Da ki saurara ki ji yar bayani kamar da kin taba ji ana ambaton gizo koki kina gajera. To ni ne gizo shi ko kokin idan ƙarya ce to ki zo gun mu noma ta muke mu bayar.